alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mai sauraro za mu so ka biyo mu a cikin wannan bidiyon na cikin wannan tasha tamu mai albarka wacce ake mata lakabi da Fuskar Hausa TV. Idan har wannan ne ya kasance zuwanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa. Hakan ne zai baka dama daga mun saka sababbin shirye-shiryen mu su zo muku kai tsaye. Wannan shine cikakken bidiyon zaɓi biyu, kamar dai yadda kuke gani a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan har ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, hakan ne zai ƙara faranta mana ran mu jimurin jure ci gaba da kawo muku dukkanin shirye-shiryen da kuke so a wannan tasha tamu mai albarka. Idan har kuna buƙatar wani abu bayan zaɓi biyu wanda ya danganci labarai ko fina-finai ko sharhi akan fina-finai, ku rubuta mana a comment section. Sannan ba iya sharhi ba har da tilera muna kawo muku, wato kaɗan daga ciki kenan wanda ake saki kafin kwana biyu da yin fim. Idan har kuka ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, za ku dinga samun su akan lokaci akan kari. Ba ɓata lokaci, ba jira, ba jiran jira. Kai dai abin da za ka kawai shine ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa. Sauraro idan ka biyo mu a cikin wannan bidiyon za mu nuna ma bidiyon zaɓi biyu, wato an dawo daga hutu kenan. Kafin mu je da haka, ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa. Hakan ne zai faranta mana ran mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye. Sannan idan kuna buƙatar wani abu, ku rubuta mana a comment section, sannan ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka. Domin muna ƙara sanar da ku cewa ba iya zaɓi biyu muke saka muku a wannan tasha tamu mai albarka ba. Fina-finan da muke saka muku sun haɗa kama daga zaɓi biyu, Labarina, Wa Wata Shida, ga wannan zafaffen shirin nan da aka fara haskawa, wato Kwana Ɗaya. Idan har baka san shirin Kwana Ɗaya ba, to ka biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kafin nan ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa. Hakan ne zai baka dama daga mun saki zafaffen shirye-shiryen mu su zo muku kai tsaye. Kamar dai yadda na faɗa muku a baya, idan har ka biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, za mu saka ma bidiyon zaɓi biyu, wato sabo kenan wanda suka dawo daga hutu nan ba da jimawa ba. Idan har kana so ka kalli zaɓi biyu a cikin wannan tasha tamu mai albarka babu ɓata lokaci, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa. Sannan ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode.